jama'a masu kallon mu assalamu alaikum barkanmu da yau barkanmu da sake saurare ku a cikin shirin mu na wasannin gargajiya har yau dai ga mu nan a gidan wasan damben nan mai makwataka da barkin sojojin Najeriya a one battalion barak kenan dake nan garin birnin Kebbi insha Allah za mu shiga ciki saboda haka ku bi mu a hankali domin ku ga yadda wasannin na yau za su kaya I'm
Oh,
bangaren Jamus shagon kowa da kowa bangaren kuro barka da zuwa ranke ne barka da sauka lahiya ga nan da nan dai tsakanin na yabo ana ciwa ba a tsaya ba kokowa ne ba Allah shi yasa waiska akoma akoma a haita haita akoma akoma da yabo akoma da yabo akoma akoma a haita oh a daina gudu a tsaya to an riga an busa cikin dabara ka sanin dai kasa sama a ce gaba dai ka sanin dai ba kokowa na ba aka ce muku akoma ga hili akoma hili a ce gaba dai akoma ga hili a ba dan kuwa ko zo mu ka tsaya wuri guda ku zambe a mutu ha dan da ga kowa da baka wato ciwa a take ba kokowa na ba a take mana oh to a idan dai a ce gaba dai a mutu aje gaba dai da hinan dai tambayar ba dadi cin na barakan wa ka baya matafi akowa kamar gudu da buwa mutum zuwa ya bai da gondo barka da sauka lafiya ba kokowa na ba an kace muku da Allah ku daina kokowa ku daya ku dan duku biya yan kallo to a mutu aje gaba dai a gani kana da kana kakan kana da dabbar kana da wani guru eh wannan manya kun sani za a yi shi ba za a fasawa ayyan ne ya kamata kuma yanda aisha da wuri dan kallo kowa ya dona ganin ido wanda Allah ya kawo mu samu ya samu wuri kuma wanda Allah bai kawo ba ya doki dangana a ci a maka lala barka da zuwa na ba da gaisuwa ci a maka lala Allah ba mai sa'a Ana
dama tun da zuwa magana da muka kina dambe ba hakwai ɗan sanda da garkuwar cindo za a yi shi dama shi da aka kira ɗan kallo duk wanda ka gani a nan shi damben ne ya zo kallo to za a yi shi insha Allah ba da kuma ya kai shi ga ban da jami'i mota mai waci da kayan diya maza a hilitta ba to ai dambe dogon shakon idiya bangaren gurmaka dogon ibola bangaren kudu karabala karabala haka take nama da kawo ba daɗi Allah ya salama Allah shi ma janar isa feta amen a saki babu kokowa Gura mata maganin jama'a gura mata ba yawa sai zaki. Kare! A baki. Kai ba kokowa muka zo kallo ba dambe. Cikin dambe ne. Dogon shagon idi. Dogon ibola. Dogon shagon idi. Dogon ibola. Dogon shagon idi. Dogon ibola. Karabana. Masu damben gasa a daure daga wannan sai dambenku dogon da kowa shagon iliya bangaren gurmada dogon ibola sama dubu ɗaya
kasa kari biyar sama dubu daya dogon nabi mama mahabbantar mutuwa dogon nabi mama mahabbantar mutuwa dogon nabi mama mahabbantar mutuwa balabala ata kake kan da bale mama gaban gaje ce shi wallahi wani ciki yayi mai rawa saboda inda shi ke rabon dabban da yake iya yi illa wallahi yake wannan dabbar da aka taka alina tuno da alhaji bargani hindu angon hindu yau ranar gwamnati ba ta son kuɗi sai mulki yau ranar dakakin da ka kafa babban daktar na 'ya'yan turai bakwai 'yan sanda ɓangaren jamus garkuwar cinta ɓangaren gurmaɗa a da 'ya'yan kallo alhaji salama ga dabbarka alhaji faruku ɗan sarkin kabin jega ga dabbarka nama da kanwa ba daɗi mai ƙarfi da mai wayo kowane su mai ƙarfi da kuma wallahi kowane su mai wayo ne kowa ya san abin da addambe bakwai 'yan sanda ɓangaren jamus garkuwar cindo ɓangaren gurmaɗa dabban kuɗi naira 70,000 na waje sai dai a baka labari na nesa zaburo kai kallo a yi lamaman a yi kimanin a biya kuɗin 'yan kallo mamman yadda ya ci yaron da ya fa kayan bahawar ɗan mutuwa da Allah ya kawo mai su da yana neman shi bai zane ba ta kuna cikin lalurar dambe bahagwai 'yan sanda garkuwar cindo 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 kowa ya san kowa muna cikin lalurar dambe kuzi muna gehege ya kama ido bahagwai 'yan sanda ɓangaren jamus garkuwar cindo ɓangaren gurmaɗa kama iya mai tafiya a dawo lafiya bahagwai 'yan sanda garkuwar cindo bahagwai 'yan sanda garkuwar cindo alhaji baban gida na fiɗan gwamna Allah ya tsaka ba da alheri amin alhaji bello dan madera na kallon ku alhaji bello dan madera na kallon ku to lokacin wannan sa ba a wannan lokacin kula ba a yin samare ka nai kada kara kada ku ka tura da annan gidan da ku ka dai ka kallo ba wannan gidan ba yau duna garkuwar cindo kowa ta ba waduwa a harkar dambe mana Allah ya ba mai rahusa bahagwai 'yan sanda ɓangaren jamus garkuwar cindo ɓangaren gurmaɗa mai biya ka iya biya mai kudu ka iya gudu kalabar nan bahagwai 'yan sanda garkuwar cindo bahagwai 'yan sanda garkuwar cindo kalabar nan kalabar nan nama da kanwa ba daɗi dan ba alhaji salama ne ake fafatawa alhaji faruku dan sarki kuma da dan banka alhaji faruku ka dan banka ga dan banka mai gida ya fara
sannan kowa ba haɓar ƴan sanda shi ne mai dada ga kai a ɓangaren jamus da garkuwar cindo kwari ne a ɓangaren gurmata kuma da ya ce ai a gama sai an buga aka suna nama da kawo ba daɗi riji ya gaba dubu shigan mara sani galadima ɗan galadima ga dangonka Allah da kalala na kallon ku namiji kuban arewar tawon dambe Allah ya saka ba da alheri mai gaskiya uban mai ƙarya kariya ai Allah ji bala dan madore yace fada bi kaje washin battan shara Allah ji bala dan madore mai jamawa yace alkwana bi kaje washin kwallon mantuwa nace ai hakuri da kirki abin ne da yawa ta wa shabari wala wallahi nan da hadda ne ci kwandanci din kuma ma kai da hadda da shi wallahi wal din ba gon ba kai da shi ba din wallahi ci kwandanci din ai da shi ne on kwadan gwaji da din duniya kuma yayi mai over shi an kwancin da kaga yana yi nan wurin kwancin jin dadi ne saboda ya ce wallahi da shi ne kilaman dangan nan da yanzu an samu baki an samu ido da yawa yace amma shi komanda ba ruwa ne shi dai abin da yake bukata a biya ƴan kallo dama sai an ji ciwo za a nemi gidan kudin amma sha gaya mu ɗan dambe muna gaya musu ta canza zane ta canza zane yanzu ba irin na dole ba ne Amba
Come on, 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 come on